in aka kashe mutum miliyan 50 a Najeriya saura nawa? Kai talakan Najeriya lokaci yayi da ya kamata ka shiga taitayinka. Lokaci yayi da ya kamata ka shiga taitayinka. Maganar zanga-zanga wai talaka ne yake bude baki yake cewa kada a fita zanga-zanga, to me kace so ayi? Me kace so ayi? Ko kai kana cin abinci kana koshi ne kace ga ya mutane saboda kai kadai ka ci abinci ka koshi sauran jama'a duk su wadi su mutu? Tun daga kan yara har zuwa tsofaffi a gidanku, in dai kana da hankali kana da lura, ka san cewa kumarin mutanen da kake tare da su ba haka ike ba da. Yara a karmashe, iyayensu a karmashe, mata a karmashe, kai ka fita kasuwa ka je kai tagumi, amma ka daka ta wani mutum da yake dan samun abinci, yake cin wake da shinkafarsa a gida ya dafa dan namansa koya yake ici. Ina gaya ma cewar wai kakka fita kai zanga-zanga, wai zanga-zanga ba alheri bace. Kuma su yanzu sun yi zanga-zangan nan ya fi kuɗin kwabo. Har wani na gani shi ma wai malami ne, lecturer ne a makaranta. Zanga-zangan nan an fita da shi ta fi guda nawa, amma wai i buɗe bakinsa yake cewa zanga-zanga wai ba alheri bace, babu ita ma a addini. Kuma zanga-zangan nan akwai ta. Babu wani mahaluki da ya isa irayi ice wai ina zaluntar dan adam ice bai sani ba. Zalunci, iya zalunci an yi mana a Najeriya. ‘Ya'yanmu makaranta sun fi tafi ƙarfinsu. Mu kuma kasuwan ma a tsorace muke zuwanta. Ka je kasuwa ‘ya'yanka guda 5 ka samu naira 300, 500. 2000 ma ba za ta haɗu ba, kuma in ka zo da 2000 ma hakuri za ka bayar, da yunwa duk za ku kwanta daga kayasu, ba ku da kwanciyar hankali. Ran da ciwo izo babu ciwo, ga ciwo ba kuɗin magani, ga babu abinci. Wallahi ina gargaɗan mu mutanen Najeriya talakawa, lokaci ne izo i ba mu dama. In kuma muka yadda wannan damar ta kubuce aka ci gaba da tafiya da mu a haka, Allah ne isan halin da za mu danna. Dan yanzu ma muna gani a cikin sa muke. Yaranmu babu tarbiyya. A gefen unguwarku in kana bi da waya baka isa ka zaro ta ba, a wasu guraren ka ce za ka yi waya. Kuma kar ka ɗauka wai wani abu ne ya janyo wannan abin, talauci ne. Wani yaron wallahi in ka bashi sana'ar da zai je yi ba zai wannan fusge-fusgen ba. Ko ka ba wa yaro sana'a ko i nema wa kansa, ko ka bashi aiki ko kuma shi i baka. Ya kamata mu fito mu toshe ko ina a tsaye da komai a cikin Najeriya, mu kwaci 'yancinmu. Duk wani shugaba da ya fito ike wani ihu ko wani malami ike gaya mana cewar kar mu fita zanga-zanga, to i fito izo i gaya mana menene mafita. In kuma fa baka gaya mana mafita ba, wannan magana taka mu ba a bar saurare ce a gurin mu ba. Saboda an jima ana ruwa ƙasa tana tsotsewa, duk abin da muka shirya zami mu kwaci kanmu a Najeriya, sai a zo nan izo mu walele ƙasa kaza daga haka suka wada yaƙi, ƙasa kaza daga haka suka yi walele yaƙin duniya na biyu, an kashe mutum miliyan 50. In aka kashe mutum miliyan 50 a Najeriya saura nawa?